Waɗannan su ne ma'auratan da suka mutu ranar auren su bayan minti 30 kacal da cin abincin bikin su wanda tsohuwar budurwa mijin mai suna Sylvia ta sanya guba a ciki. Sylvia ta bayyana cewa ta aikata hakan ne saboda bakar yaudarar da tsohon saurayin nata ya mata. Ta ce sun shafa shekaru 6 suna soyayya da shi kuma ta kashe mishi kuɗi sosai domin har tufafin da yake sanyawa a jikin shi a baya ita take saya mishi. Ta kuma bayyana cewa ko iyayen da suka haife ta basu ci kuɗinta kamar yadda wannan tsohon saurayin nata ya ci kuɗinta ba. Ta zubar da cikin shi har sau 3 wanda hakan ya kusan sanadiyar rasa mahaifarta. Har suka shafa fitar fitar da shi kasashen waje kuma ko tafiyar tashi ma ita ta biya kuɗin jirgin. Bayan ya tafi suna waya sosai da junansu to amma bayan wani lokaci sai wata matsala ta shiga tsakaninsu yanda har ya rabu da ita. Bayan ya rabu da ita sai suka fara soyayya da babbar kawarta mai suna Celine a ɓoye ba tare da sun ɗauki wani lokaci mai tsayi ba kuma ya buƙaci ta aure shi yanda ta amince. A nan ne kuma Celine ta ga ya kamata ta faɗa wa Sylvia halin da ake ciki. Bayan ta faɗa wa Sylvia za ta auri tsohon saurayinta. Sylvia ta nuna cewa ta taya su murna ta nuna bacin rai ko kaɗan ba. Sai ta bari ranar bikin ta fakaici idon mutane ta zuba gubarta a cikin abincin amarya da ango. Yadda suka ci kuma bayan mintuna 30 suka rasa rayuwarsu wanda hakan shine fassarar ta ɗauka a kansu. Shin kuna ganin sun cancanci irin wannan mummunan hukunci?